Barka da zuwa tashar Gaskiya TV. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gabatar da ƙudirin kasafin shekarar 2022. Shugaban ya ce kasafin na shekarar 2022 zai mayar da hankali ne wajen kammala ayyukan da gwamnatinsa ta soma. Ƙudirin kasafin na shekarar 2022 wanda ya kai naira tiriliyan 16.39. Kudin da ya ƙari ne a kan naira tiriliyan 13.98 na kasafin kudin shekarar 2021. Gwamnatin shugaban ƙasar ta bayyana shirinta na ciyo ƙarin bashi don samun ƙarin kudin har naira tiriliyan 6 da biliyan 258 da za ta cike gibin da za a samu a kasafin kudin da shugaban zai gabatar na shekarar 2022. Daga cikin ƙudirin kasafin kuɗin na shekarar 2022 har da muhimman ɓangarori da za a ware wa kuɗaɗe kamar hukumar zaben ƙasa wanda ake sa ran ware mata biliyan 100 don tunkarar babban zaben 2023. Ku ci gaba da kallon Gaskiya TV, ku kasance da mu a koda yaushe domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.